MG Boy Recorder. Kamar da wasa yau da so da ya tuntuɓe har yayi mini rauni fatar jikina ya salbe, har na kasa barci zuciya ciki yallaɓe, yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zanye da shi dai zobe. So da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe, domin koyi mini nisar da ya zarcewa gombe. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce, soyayya. Wai a ina kike, damuwa nake, kin gaban ga guri na zama ba. Zan yi shawagi ko cikin daji inda kike bana gina je ba. Bani a ƙasa, bani a sama, in na ganki ba zan dawo ba. Gunki zan tsaya ko a gidan haya, na aje ki ba kyakin zama ba. Ke nake jira karki makara, da rashin ki ba zan aure ba. Ki yi magana wanda zan tuna, da sautukan ki ba zan manta ba. Ba laifina bane tawa, kiyo kira a da gaggawa. Lalle rashin ki ya dame ni, na daina ci bare barci. Ni dai an san ki nisa, an kasa ayi min tausa. Ko da kiran ki ba kya ɗauka, kin bar da nan cikin kunci. Wa za ta maye gurbin ki? Ba a iya cire sonki a zuciya ta ba daɗi, kullum tana yi min ɗaci. Sarauta na gidan sarki, ni ko na zama bawanki. In babu ke akwai matsala, ga zuciya tana huce. Da zan iya ɓacewa ma, da na ɓace na zo nan ma. Inda kike nake burin na zo gurin mu sha hidima, inda na kai da kawo.